mai sirri ne. Naga kwana biyu sai kin ki ƙara ƙaruwa yake. Sai ka ce yan mata hural aini. To ita dai Juwairiyya na san a yanzu tana aji na ƙarshe a matakin jami'a. Amma ban san kai a wane yanayi matakin karatun naka yake ba. Ai na samu matsala ne tun a sakandare. To wajen jarabawa idan na zo rubuta jarabawa ya zama kawai sunan Juwairiyya nake rubuta. Kadda ka gaya min yanayin ya shafi har na addini ma. To kusan hakan dai. Salatin annabi da ake safa da yamma kai ba ka yi. Da dan sauki nan din. Kai haƙuri baba. Labari idan ba na Juwairiyya ba ne ba na jin daɗin ba da shi. Na gane. Har ga Allah ni ban taɓa yi wa wata ƴa mace irin san da nake wa Juwairiyya ba. Da kai da shi da makaranta a lokaci wallahi za ku ƙaru ko ƙaru mu ma mu ƙaru. Allah sarki. Rashin sani ya fi dare duhu. Kai mahaifin naka kake cewa rashin sani ya fi dare duhu? Ka gafarce ni wasu ruku. Juwairiyya. Wallahi ba ni da zaɓi. Na faɗa miki cewa ba na so na tashi da nan lafiya. Iyayena suna fushi da. Ki ɗauke ni kamar wadda ta alaikum. haife. Zan miki kuma duk abin da iyaye suke wa ƴaƴaye zan miki shi cikin yadda Allah. Idan kika karasa baki a cikin wannan abin da babu ruwanki, wallahi sai na miki rashin mutunci. Wallahi yayi sai ta bar gidan nan. Shut up! Nisan ki ne? Dan me kike nema ki kunyata ni? Ina roƙon ki dan Allah ki rufa min asiri. Ki kalli yadda na koma a cikin kwana biyun nan. Yanzu idan aka ce za a raba ni da ke hakike tunanin zan koma. Ba na so in yaran nan su fare ma wani gani kamar mahaukaci. In dai akan Juwairiyya ne na yadda a rika kallo na mahaukaci. Insha Allah. Hakan ne abin alfahari ne a gare. Daga nan zuwa sati daya zaki zama matan Nura. Ba ta son ka. Shikenan na saki take daya. A banza. A bar maganan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala.